Bari in gwada mijina ko yana so na ko baya so na. Ya na kulita dama auren da aka haɗa da kai cusa mun kai aka yi domin yanzu haka ma na tafi gidanmu. Baby ya kina ina? Addu'an da muke ta yi Allah ya amsa. Mahaukaciyar matan ta tafi gidansu. Wallahi kina ina yanzu? Ki shirya yanzu da mu tafi can a ruwa mu je mu ci abinci. Ba ki da kes baby. To ga na zuwa yanzu. Amarsu.